Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Yana cin mutuncinmu mu Hausawa da kuma addininmu duk da sunan barkwanci. Wannan kira ne ga malamanmu da duk masu ikon faɗa a ji, a cikin manyanmu da kuma mutane manyan malamai da ke cikin addininmu. Akan lallai ya kamata su dakatar da wannan la'ananne da ke shigar musulunci yana aikata baɗala. Na yi matuƙar mamaki yadda manyan malamai suka yi burus, suka yi shiru suna kallon wata ɓaraka da take ta afkuwa. Wani la'anannen arne sai shigar musulunci yake yana aikata baɗala da kuma fasikanci, da sunan wai shi barkwanci yake ma'ana komedi. An samo wani kasurgumin arne mai suna Nedu Wazobia ko kuma Ofisa Jatau. Yana shiga cikin rigar musulunci yana yaɗa baɗala. Lallai wannan ƙalubale ne a gare mu musulmi. A ce mun bar irin wa'annan la'anannu suna aikata alfasha da shiga mai girma irin wannan, sannan kuma da suna mai girma. Nedu Wazobia yana amfani da shigar musulmai da kuma suna na musulmai. Yana fidda bidiyo marasa kyau a shafinsa da ke YouTube, wanda dukkanin wa'annan bidiyo babu wanda ba a nuna mugun tsaraici a jiki. Nedu Wazobia yana amfani da suna ne na Alhaji Musa a cikin dukkanin wani bidiyo da zai fitar. Yana yin shiga ta kamala wadda muke amfani da ita wajen zuwa sallah ko kuma bautar Ubangiji. Yana saka jallabiya fara da kuma hirami har da farar hula a kansa. Gashi sunan da yake amfani da shi na Musa suna ne mai matuƙar daraja da girma a cikin addininmu. Haka kazalika shigar jallabiya da hula da hirami shiga ce mai matuƙar girma a cikin addininmu. Don haka nake kira ga malamanmu lallai ya kamata su taka wannan ƙaton arne burki akan abubuwan da yake aikatawa wanda yake fakewa da addininmu da kuma al'adarmu da kuma babban suna wanda yake amfani da shi na Musa. Mu ba mu ce wai a hana shi yin bidiyo gaba ɗaya ba, amma a hana shi yin amfani da sunan Musa da kuma shiga irin ta addininmu da yake yi. Idan har zai ci gaba da yin amfani da sunansa da yake amfani da shi na Nedu, to fa tabbas ba ruwanmu da dukkanin abun da zai aikata, saboda kafin ya yi ma akwai dubin shi, amma lallai ya kamata a taka masa burki akan irin shigar da yake da kuma suna da yake amfani da shi na Musa. Wannan shine ɗan takaitaccen rahotonmu na yau game da wannan kafiri arnan banza Nedu Wazobia akan irin shigar da yake yana yaɗa bidiyo da sunan comedy a shafinsa na YouTube. Mai sauraro kar ka manta kana tare da tashar Hausa Studio, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.